maryar juna don durkusar da mulkina. Gagarau an mazajen fama shi ake kiran gwanki, sarki na yaƙi dirkar farisa yanzu gashi ya zamjar mai. Batu da cikinta za ta yi haihuwar farko, ta ɗora kanta kan kirji na barcinta ne nake dako. Dan na zagaye na shirya rayuwar mu na cikin tarkowa, an zagaye mu kofar birni na mai diya suna yin nema. Na ɗauki silke da takobi kwalkwali bisan kaina, matata ashe ba ta yi bacci ba, na ji ta ne a bayana. Ta rungumo ni sannan ta faɗa min kar ka bari ni zaujina, yakin da za ka je kwai haɗari kar dan mu yayi rashi mai girma. Kallanta ne jiki na da sanyi na ciya ba a bar sona, kada ki saka maza su yi karaya domin kwana yiwo suna. Ɗaukakar da nai a wannan gari ne tarihi ki baɗana, domin ya tashi gwarzon namiji kar mai iya su mai bambarma. Muna cikin hakan sai na ji kofa ta gidan mu an dannuwa, wani ɗan badakari ne ya shigo a gare ni ya yi tsugunnuwa, sai ce da ni haba dirkar farisa ka zo matan ganuwa, yau makiyan mu sun karye kofar mu jikin muna yin kyarma. Suna yakin tsamari ihun mazaje, duk inda nan nufa na juya ba mai min garaje. Karan karakkiya na takobi ta tsatson wuta mu daji, sautin hayaniya na dawakai da maza ya sa kuɗe gurma. Wayo ga ƙasa da jini sun ji yau an yi rashin samari, wasu na ta yin gudun tsira gashi ruwa yana tasiri. Wayo an kashe min jama'a yau ni nake da tsari, ni ne kaɗai abin duban su ni ma jiki yana min kyarma. Kai co na ce maza sun faɗi yakin ga an ci ƙarfina, wani ne ya zagayo bayana ya sara kafaɗuna, kafin na ankare ya ƙaran sara akan kuma juna, na durkushe bisan gwiwoyi na sun saka ni yau jarkoma. Na fara yin tunanin matata naƙuda take yi, an kama dukkanin jama'ata an mai da su cikin bayi. Yau dai ku duba sarkin yaƙi rayuwa ta masa sauyi, ɗana ku ba shi tarihin babansa maza yake gumfa. Gagarau an mazajen fama shi ake kiran gwanki, sarki na yaƙi dirkar farisa yanzu gashi ya zamjar mai.